Tanƙwairar zamani. Kawo kowa duniyar gaba maka wasu an mata Mama da kamar so al'umma mu bar raina so. Nice silar kawo kowa duniyar gaba maka wasu an mata Mama da kamar so al'umma mu bar raina so. Duk wanda ya zo nan duniyar kwarai ya zo sanadin mata Iyayen kowa ne mata mu kara haƙin so. Taya ne zan ce ma sarki, taya ne zan ce ma zaki idan har kai dukan mata Iyayen kowa ne mata mu kara haƙin so. Gani dai iya sani na babu rago sai shashashan da ke dukan mata ne ya mance aure ne bauta Mutum so mara ilimi shi ke dukan so. kana zagin su da tsangwama kamar baka kishin mata Abin da ka shuka ran girbe shi ne ribar ka. dan kwairo na yi takaicin waɗanda ke dukan mata Abin da ka shuka ran girbe shi ne ribar ka. a yau faɗakarwa ce zan yi da harshen hausa kuna ji na jama'a na arewa musan darajar ƴaƴaye mata Iyayen kowa ne mata mu bar dukan so. Mu bar zagin so shi ya fi kyau mu kara haƙin so. A addinin mu ba duka kira ga musulmi. Kasar mu arewa za mu riƙe da al'adar mu.